No, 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 no. Duba ku tita wai duka ɗan yi bisa billahi. To gaba ɗaya lemun ma da kake gani. Ga nan wuri ko a ja wani ga nan ne turo mana. Turo mana. To me fa? Me aka dalla? Me fa? Ba wani zaka mare ni? A ni ba mare ba mare. Ni kan mare ka. Me da mari na? Ya ji kanta. Kai ba na san kana wannan abin da. Ɗan renu wa. Ba na san wani kai. Wato ainihin ku subribi mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato